faɗa da 'yan daba waye da sauransu rashin ji dai. Ba rana. Ta kowa ya sani Samira Ahmad. Peppersun kaza ba na son fried. I'm not a fan of fried. Kwarai da gaske. Ban taba ba, amma na taba gurdewa. Gaskiya is not easy. Aikin NGO na yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na daina fitowa a film, because when you are married akwai abubuwan da dole sai ka daina su. Domin fim ya hada da yawan tafiye-tafiye, yau muna Nijar, gobe muna Abuja, jibi muna kaza. To amma sai na daina yin film because I want to have time in samu lokacin da zan samu in zauna in kula da iyalaina. So yanzu kuma da na fara aiki NGO din, so is a little bit similar da aikin film, amma kawai shi wannan bana fitowa a film ne, tunda ina zuwa ƙauyuka in samu in je in taimaka wa mutane, in tafi wannan garin in tafi wancan garin. But alhamdulillah for having understanding husband. I just want to thank him and say thank you. Ko ɗaya. Bana tsoron su domin duk wani ɗan Afirka ya saba da su. Duk wani zancen tsoron su kuma bai taso ba. Mun tashi muna ganin su, mun tashi muna jin labarin su. Lokaci haka za mu wuce, za su wuce ta kafa, sai dai ka ɗaga kafa haka. Wayo Allah na ba daɗi. Ba zan taɓa sabawa da jirgi ba, duk inda za ni a duniya kowane irin jirgi za a kawo min in hau. Akwai tsoro, akwai fargaba. Yayana ya taɓa duka na lokacin ina ƙarama, ba na jin magana. So sai da ya bar mom ina ta yi tafiya, sai ya kama ni ya min shegen duka. Ban taɓa manta da ranar nan. Kai na yi shirme da yawa. Shirman da na yi bai zai kirgu ba, shi yasa ake cewa bana jin magana. Tun a school, a gida, a wai da ke ban tashi a gaban iyayena ba, a gaban sister ɗita na tashi a kofa Kabuga. So akwai irin shirman da na yi, faɗa da 'yan daba waye da sauransu rashin ji dai. So na iya Hausa, Yarbanci, Turanci, Nupe kaɗan nake ji, Igbo ma ba sosai ba. So Arabic ma kaɗan nake ji, ba sosai ba. Yanzu Indian kuma ina jin Indianci sosai ba, because sai a yi awa ɗaya ana magana da ni a India, na san abin da ake cewa, amma ba duka ne zan iya maidawa da Indiancin ba. So yanzu kuma I'm into koyan Korean da yaren Chinese irin Kirek. To haƙuri, jajircewa, kau da kai da haƙurin, another haƙuri again. Da yawa, because is a star. In shi bai musu ba, so za su yi mai, kuma kun san shi dan fari-fari ne mai kyau, kuma yana da dan canjin shi a hannu. So wani lokacin za ku ga matan suna dan kai hari irin suna so din na, sun kyasa sun gani suna so is normal. Sometimes zan nuna mai in ce wace ce wannan, sai ce manta da su, a cikin buhu nan ne wanda na zazzaga wasu sun makale a cikin buhu. Yana fushi da ni, na kan kalle shi ce, kalle shi fushi yake yi. So in naga yayi kwana ɗaya ko biyu yana ci gaba da fushin, sai in tura mai sisters ina, zan fara tura mai abokanan shi. In abin da na yi is not that serious, da ya sa shi yake fushin, zan tura abokanan shi in ce su roƙa mai shi. If it's serious, ba abin da za a iya involving friends bane ba, to sai in tura mai sisters ina, da za su kira shi su roƙe shi, su ba shi haƙuri, su ce in dunkusa da gwiwoyina guda biyu in ce ba zan ƙara ba. To shawarar da zan ba masoya na shine mu ji tsoron Allah, kuma mu taimakawa na kusa da mu duba hannun dama, mu duba hagu, mu waye ne za mu iya taimakawa da naira 5 ko 10 ko 20 wanda zai kawo wani sauyi ko wani canji a rayuwarsu.
mu yi shi.